kamarama wannan yana cewa shi ne fim, wannan yana cewa shi ne. Shi sawun ya ce zai rike magana in ya so hoto ya bayyana kansa. Amma kai a tunaninka wane ne fim a cikin su? Da sawun da kameraman. Mai hoto ai hoto ba murya ai akwai zaka ta raba mu. Ku da raba muku. Da raba muku musu. Ku da raba musu. Na je gidan kurame na ga an kunna musu fim. Haka suke suna karanta tun da baki in dai baki ya motsa sai sun ji sawun ba. Nan ya kallo ya kuma na Abin da muka fahimta dai kawai yanzu ka ce hoto shi ne fim. An je gidan makafi ana kallon fim. Kaga makawo ba zai gani ba amma ya ji ya san me sako yake. Haka zalika ana jin littafi. Kaga in ba littafin ba ai kaga ba gani ake ba. To idan na fahimta ko biyu na ku ne fim da sawun da kameraman. Tunda kowanne kurame suna kallo su fahimta dalilin hoto, sannan makafi suna kallo su fahimta dalilin murya. Hoto ya lalace ana iya sawa ya zama kore-kore. Amma ga wani jarumi shi kuma ya ce shi kuma artist su kuma artist idan ba su yi magana sun yi ba da sawun da kyamaraman me za su ɗauka yana challenging da sawun da kyamaraman sun ce su ne fim domin su suke nuna mu a ganmu ga su a goye amma sun ce sun fi jarumai hoto ne fim an gama kai za ka kare bangaren jarumai ne to yanzu misali daji sun faɗi haka ko